الرحيم. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أهدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من إلا وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لخاسرون. إنا إذا لظالمون. فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم وقال يا أسفى على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد.
جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالراجح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا أما بعد فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بتهية الإسلامية الكريمة الفاضلة تهية من عند الله مباركة طيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا مفارا وعد جبر قوديا جعل مرء كين سلكي وأن شكر رحمة سارة وسين سدعا من شي وسا يا هذا فسكو كيمو أفرفاجر وأن مسلا شين السنة أكما cikin wannan gari na Bagoga Funa Kaye local government a kuma wannan jiha ta mu ta Gombe Bahaushe yace Gombawa diban fari wani Batangale yana kusa yace to Bilmiri diban biyu ba dan komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin musulunci ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka wa'azi wanda kungiyar jama'atu Zaratul Bid'a wa Iqamatus Sunna a mataki na jiha ta saba shiryawa daga kananan hukumomi zuwa kananan hukumomi wannan karan kuma cikin kaddarawar Ubangiji ya zama muna garin Bajoga gaskiya na kwana biyu rabin da na shigo Bajoga na san an yi ta tsare-tsare da zo amma dai Allah bai amince ba wa ma tashauna illa in sha Allah yau da Allah ya amince ga dai a garin Bajoga kuma na cika da murna sosai ba dan komai ba sai saboda fuskoki wayanda muka hadu da su a wannan wuri muka gaisa ko da iya abin da nake nan na koma Allah ya sani a wajena kwalliya ta biya kudin sabulu fuskoki da aka dade ana gogurmaya ta da'awa maluma na da nake alfahari da su a rayuwa da dama daga cikin su duka muna tare da su a wannan wuri shugaban majalisar malamai na jiha muna tare da shi ga mataimakin shugaban majalisar malamai na jiha shehu malamin nan mai dogon suna Ustaz Abu Musa Muhammad Mustafa Musa Imam Jalingo Ashata ga mataimakin shugaban Izala na jiha shi ma ya taso daga Bilire shi yasa na ce diban biyu kuma a wannan taron shi yake wakiltar shugaban na jiha saboda haka wani ƙwarya-ƙwaryan gwamna ne amma mai riƙon gado sannan manyan maluma duka ga su nan gangaren-gangaren ɗazu Alarama yana karatu yana tuntuɓe ina mamaki da nawaya sai na ga Alarama da Rashid Juma bayansa yana zare mai ido sashen ga Alarama Abubakar Muhammad Bolari daga Gombe yana dokta nan kusa-kusa in Allah ya yarda shi ma yana muzure na shi Alarama ka yi ƙoƙari ka kai a maka jinjina da ƙafarka ba ta zame ka fari ƙasa ba to ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka Allah madaukin sarki ya sa abin da manyan maluma suka karantar da mu wato mu yi amfani da shi Sheikh Ismail Kumo ya gabatar da addu'o'i na musamman ga ɗaya daga cikin ƴan uwa da muka rasa a yau wato shugaban kungiyar jama'atu Zaratul Bid'a wa Iqamatus Sunna na Gombe local government wanda aka fi sani da shugaba Dan Musa wani abin da zai baku tausayi ya baku mamaki yanzu akan hanyar mu da zamu zo nan gurin da mu da shi shugaban malamai na jiha Imam da director social media na kungiya Ibrahim Baba Suleiman sai da muka bi ta asibiti muka duba wannan bawan Allah kuma mun same shi a lokacin da rayuwar shi ga iyalai da ƴan uwa likita yana duba shi a daidai wannan lokaci
bayan mun duba shi imam ya mana addu'a sannan muka kamo hanya muka taho muna isowa wannan wuri muke samun labarin kuma rai yayi halinsa da izinin Ubangiji an karbi rayuwarsa muna addu'a Allah ya ji kansa ya gafarta mishi duk wanda ya san shugaba dan Musa ya ƙara rayuwa sai dai nayi wa al'umma hidima da wannan addini muna addu'a dukkan hidimar da yawa al'umma da wannan addini Allah ya sa masa a kyawawan mizanin sa na kyawawan ayyuka ba gara ba zago a cikin wurin abin da aka shuka a ranar tashin alkiyama sannan da zuwa muke samun labari da suwar mahaifiyar Dr. Isa Ali Fantani wacce aka yi jana'izar yau a masallacin An-Nur dake birnin tarayya Abuja wannan da wala Allah makwabciya ta ce tun lokacin da nake Fantani mun sha mu je gabanta ayi abubuwa irin na yarinta ta sa mana albarka mu kara gaba muna addu'a Allah ya ji kar wannan baiwar Allah ya gafarta mata Allah ya lullube kabarinta da rahama ba gare shi take kada uwa ba gare mu uwa ce kuma haka muka zauna tare da ita Allah ya sa dukkan abin da ta bari albarka an riga an yi wa'azi zuka ba dogon wa'azi zan yi ba amma za mu karanta wasu aya daya ko biyu a cikin alkur'ani mai girma da fatan Allah madaukin sarki ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta ana ramma a cikin suratul ahzab sai Allah madaukin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullah ya ayyuhal ladina amanu zkurullah ya ayyuhal ladina يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا اذكروا الله ذكرا كثيرا ko ambaci Allah madaukakin sarki ambato mai yawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake misalin mutum mai imani wanda yake yawan ambaton Allah kaman mutumin da abokan gaba suka bi shi ne yan fashi da makami suka bi ka da adda a zare za su dace ma kai kana gudu suna gudu da Allah yake mike ka sai ka samu wani gini ka fada ciki kamin su iso ka tura kofa ka sa sakata suka zo suka daki kyaure suka daki kyaure kyaure ba zai ballo ba katanga ba za ta iya hauruwa ba suka buga abin ya gagara karshe dole suka rumuni kaddara suka tafi suka barka to irin tsaro da kariya da wannan gini ya bayar irin wannan mutumin da ya samu kansa a wannan hali shine irin tsaro da kariya da ambaton Allah madaukakin sarki yake bayo masu imani wannan ne dalilin da yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake nuna wa mai imani inda yana so ya gama da duniya da lafiya wannan duniyar ka gama da ita lafiya to kullun harshenka ya zama yana danyace da ambaton Allah madaukakin sarki idan kullun aka samu harshenka yana harrakawa yana juyawa da ambaton Allah madaukakin sarki to alama ne na wannan duniyar za ta zama da ita lafiya sannan ka je lahira ka samu Allah lami lafiya Allah ka gafarta mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa yawan zikiri a cikin al'ummarsa me yasa ya fi kowa yawan zikiri a cikin al'ummarsa saboda ya fi kowa sanin Allah yana daga abin da yake ƙara kusantar da bawa zuwa ga Allah wannan kuma shi yake sa harshenka ya ji dojin ɗanɗanan kowane irin abu a duniya kamar yadda yake jin ɗanɗanan ambaton Allah madaukakin sarki malamai suka ce yana ma daga cikin sirrin da yasa gaban dan adam duka suna iya gajiya gabar dan adam wacce ba ta gajiya ita ce harshe harshen dan adam zai rinka juyawa yana juyawa ba tare da ya gaji ba wannan ne dalilin da yasa sai Allah ya ce da harshe ne za a yi zikiri za a rinka yin zikiri saboda shine gabar da zaka yi ta yi ba tare da ka gaji ba yanzu da zikiri da hannu ake yi ake ka rinka kai maushi shine zikiri za ka ji ko ba za ka ji ba idan da kafa ake yi aka ce ka rinka haura kafa za ka ji ko ba za ka gaji ba ko ace ka rinka tsalle in kana jumping to shine kaman kana subhanallahi idan kai 130 za ka nemi wuri ka huta kuma za ka nemi wuri ka huta ba dole za ka gaji idan da ido aka ce ai zikiri kai ta kiftawa kana budewa kana rubewa
zaka gaji ko ba zaka gaji ba zaka gaji amma harshe yayin da kake ambaton Allah da shi yana gajiya baya gajiya shi yasa Allah madaukin sarki yasa gabar da ake yin zikiri da ita ita ce gaba wacce take wato bata gajiya cikin gaban dan Adam wannan ne dalilin da yasa Yakubu bayan Allah ahlus sunna ɗan bid'a da dama da yake ba sai sunna ba sai suka dauka cewa ku ba ku yin zikiri su suke yin zikiri sai suka dauka cewa ku abokan adawar zikiri ne alhali ba su san cewa ku ne kuke yin zikiri na sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kuma wallahi daga baya na gane abin nasu akwai shigantaka a ciki kun sai da aka yi na gane shi da wannan tsohon mai alkibaba guga din nan mun haɗu da shi a ƙasa mai tsarki Amina kun san abin da yake faruwa yana kwance da tarbiyarsa a hannu yana zikiri yana ambaton Allah yana subhanallah walhamdulillah subhanallah yana ambaton Allah shugaba Balalo sai kalle shi yake ana gafar ta mallan sai ga ka kwance kana yin zikiri irin na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam amma kuma ka bar yaranku suna tsalle suna kai naushi da kafa suna jijjigawa ana harrakawa ana balayar kusa me fara sai ce ya nayya da su yin su haukaci ya nayya da su yin su haukaci kiran duka sun san cewa shine sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikiri ambaton Allah inna sunna ne a cikin nutsuwa ake yin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu idan zaka shiga masallaci ne zaka ce akwai zikiri ko babu menene zikirin na'am na'am wannan ruwaya ce ingantacciya bayan ita akwai wata cigara yanzu Allahumma salli ala Muhammad rabbi gifirli waftah li abwaba rahmatik wannan ma ruwaya ce kenan zikiri ne na shiga ina na shiga masallaci ahadu sunna ya zo abinda zai yi kenan wanda bid'a ya sha bai san sunna ba shi ban yazo an koya mai wannan zikirin shi kuma da yazo sai kalla yace wa annal masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada da zaka tambaye shi cewa a ina ne ka samu cewa wannan ayar ita ake ja in za a shiga masallaci ba zai karanta maka ba ko zai karanta zai karanta idan zaka ci abinci akwai bukatar kai zikiri ka ce me bismillah in zaka yi tadabba akwai bukatar kai zikiri ka ce me bismillah in zaka shiga bandaki akwai bukatar kai zikiri ka ce me Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith idan ka fito akwai bukatar kai zikiri ka ce me ka ce gufurana in ka gama cin abinci akwai bukatar kai zikiri ka ce me alhamdulillah idan kai atishawa akwai bukatar kai zikiri ka ce me alhamdulillah wanda yaji ka ce alhamdulillah akwai bukatar shi ma yin zikiri ya ce me yace ya hamuka Allah wannan azkar ne waye karantar da su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk inda ka je duniya haka ne idan zaka sa riga akwai bukatar kai me kai zikiri idan zaka fita daga gida akwai bukatar kai me kai zikiri idan zaka shigo cikin gida akwai bukatar kai me kai zikiri idan zaka shigo cikin gida bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna idan zaka fita bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah idan zaka hauka abin hawa akwai bukatar kai me zikiri idan kana dawowa daga tafiya akwai bukatar kai me zikiri idan ka zo zaka ratsa gari akwai bukatar kai me zikiri idan hadari ya taso akwai bukatar kai me zikiri idan iska ta taso akwai bukatar kai me zikiri idan an kece da ruwan sama akwai bukatar kai me zikiri idan ana tsawa da walƙiya kamar duniya za ta tashi akwai bukatar kai me idan dare yayi dare ka shige ka kashe wuta kai alwa ma akwai bukatar kai me ya karanta da wayannan azkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malamai suka ce daga inda zaka gane girma da falala ta ambaton Allah madaukakin sarki ya ku ahlus sunna kar ku yi wasa da azkar kar ku yi wasa
karku wasa da azkar akwai littafai da malamai suka rubuta fiqhul azkar ku samu irin wa'annan littafai da suke magana akan fiqhul azkar ku rinka karanta su domin zikiri babu abin da ke kai dan adam aljanna da gaugawa ranar tashi alkiyama kaman shi Allah ka gafarta mana da safe akwai zikiri da ake so kai da yamma akwai zikiri da ake so kai a matsayin ka na ahlus sunna wayannan azkar ka tabbatar ka rike su kana yin su da safe in ka tashi bayan kai sallar asuba akwai azkar da ake bukata kai kamin ka tashi wasu azkar ake bukata kamin kai ka tashi bayan ka gama tasbihanka ana so ka karanta ayatul kursi kafa daya qul huwallahu uku qul a'udhu birabbil falaq nawa uku qul a'udhu birabbin nas nawa uku asbahana wa asbahal mulku lillah la ilaha illa huwa ilayhi nushur ana bukatar ka karanta su nawa ka karanta su uku asbahana ala shajaratil islam wa kalimatil ikhlas wa sunnati nabiyyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa millati abina ibrahim hanifan muslima wa ma kana min al-mushrikeen ana so karanta su nawa ka karanta su uku allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa malaikataka wa ushidu jami'a khalqika annaka anta allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna muhammadan abduka wa rasuluka ana so karanta su hudu manzon allah sallallahu alaihi wasallam wannan zikirin in ka karanta na farko Allah zai sa a raba zuluban ka kashi hudu ya gafarta maka kashi daya in ka ƙara maimaitawa sai a ƙara gafarta maka kashi daya an gafarta maka rabi in ka ƙara maimaitawa za a sake gafarta kashi daya an gafarta maka uku bisa hudu in ka sake maimaitawa za a ƙara gafarta maka kashi daya duk zulubin da kai wa Allah Allah ya gafarta maka a wannan lokaci injiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan kai wannan a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq ana so karanta sau uku saboda kana neman security a wajen ubangiji in ka karanta wannan sau uku to in ka san gidan sarkin mayu je ka zauna a wuri duk bala'in da sai babu abin da zai same ka karanta sau uku ba abin da zai same ka bayan wannan bismillahil ladzi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim karanta sau uku wallahi ko kuna ma za ta harbe ka rana ban kai wannan askar ne akwai wanda kuna mata harbe shi annabi yake ka karanta kaza yace a yace da ka karanta da ba ta harbe ka ba wata rana mun je mu yi wa'azi a Yauri kanin mu zo ɗan bidi a suka ce ba za mu shiga garin ba mun fito daga koko sai ya zama mun zo da yawa kombo daga mashin zuwa motoci ya kusa 100 haka muka shiga garin Yauri so wanda zai tinkare mu ma ba zai ma fara ba muka zo aka yi wa'azi har karfe 1 na dare ashe ba mu sani ba an kulla makirci washe gari da safe sai da aka raka ni wajen gari aka dawo daga ni sai direba na a cikin mota muna cikin tafiya sai ga jami'an tsaro da bindigogi AK-47 AK-47 yadda suka sha gaban mu kadan ya hana su jefa mu cikin rami suka diddirko aka zo aka kewaye motar mu da bindiga yadda ka san za a kamo shugaban yan baya fara haka ka kewaye motar ba wannan lokaci Duba na ya kalle ni hankalin sa ya tashi yace me yake faruwa aka rama kalla nace ka dai askar ɗinka na safe ka yace a bayi ba nace to wallahi zaka mutu a banza zaka mutu nace lokacin da zaka tashi baka askar na safe ba ya wuce yin shiru ce ta lafi me muka musu nace lafin da annabi ya kurai shawa kai yakin badar yace to babba ne inda lafin da muka musu lafin da annabi ya kurai shawa da aka yakin badar sai sai ya girma sosai yace ya za a nace ci gaba da hazuna Allah aka cewa mota ta na bude mota na fito sai suka ce sai na koma cikin motar suna so mu koma baya daga nan sai mun gane ta'addanci za yi ana so a kashe mu ne a daji a wurin da za a yi da yan fashi domin a tsakiyar daji nace me muka yi aka ce ba za a ga mu mai laifi na ku saurari abin da zai ba ku mamaki ana cikin wannan rigimar kamar za su harbe tun a wurin sai ga shugabansu gaba ɗaya yan sandan shi kuma ya juyo yana tahowa shugabansu na jami'an tsaron gaba ɗaya sai ga shi yana zuwa sai ga mu gani da farar riga ga dan agaji da uniform ba mu yi kamar criminals ba kamin ya so sai ya ɗaga cewa kai an yanka fata tashi oh guys coming
Then he said, what bring him back? He said, I don't know. And I said, but someone did outreach. But he didn't have someone did outreach. Then I saw a joke there and I can't see Ramamaki. Soon I knew I'm going to bring you a Tokyo. Nace faruwa ne na fara magana nace masa ni mai wazi ne ni mai wani secretary izala ne mun zo mai wazi je da dare masu rakiya sun rako ni yanzu na kama hanya zan wuce suka zo suka tare mu musamman muka musu ba ya kalle su ya fara fara yace su mu shiga mota mu kama hanya mu tafi wallahi yace mu shiga mota sun gagara saukewi dindiga akwai dai daga cikin su duk abin da ke faruwa ina lura da fuskar sa abin kaman ya dame shi ya zage kusa da ni yake da alama ne su manka nake Kabiru Gombe yake ka ƙara addu'a yau addu'a ce kawai ta tsallakar da kai shi yasa ga babu abin da muka dogara da shi banda wannan askar a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis samai wa huwa as-samiul alim in muka karanta wannan da safe ko muka karanta da maraice muka fito to wallahi sai da Allah ya kaza ke gano lokacin muna wazi ba daga kafa bid'a da shirka matsiya ce mun taka mota 280 mun yi full light haka za mu shiga kora da Allah madaukaka kuma ku lura ku gani wayannan waliyan marasa register da a ce daga sai suna da wata karama da ne da su wani abin nan kula kurciya suka wata addu'ar suka tofa muka mutu ba me yasa a ce ƙarya kuke ba abin da za su yi tsinanawa baka da aqida ne baka da tauhidi ne wani malami zai harare ka shike nan gaba dai ka rude billahi lazi tun da malami yace zan gani daga nan shiga bala'i dare ba za ka shiga bala'i ba baka da imani malami yace za ka gani sosai ne kai makaho ma ya fika aka ce makaho za ka gani yace alhamdulillah dama abin da nake nema kenan wannan ita ce aqida mun zo mun yi wazi a wani gari wai garin Mayu ne ai ko ranan Mayu sun gatsiya muka musu tukin tsaye muka musu tsaitin hamma da gyaran carburetor mun tashi da dare daga wazi an kai da masauki amma mamaki hada shugabannin kungiya ya tsorita ana zafa tsamanin maganar nan da kai fa mu anan babba ce Mayun nan akwai su anan akwai wanda ma an ce ya ci 101 nace gani ga alarama 101 an zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba dan ranan nace idan na kwana garin ban mutuka mai safe ba to duk mayin da yake shi mayi ne a garin da sarkin mayin Allah ya tsine musu albarka nace na bada kurwata kamin gari ya waye su yi farfesu su cinye to magana da ta bada tsoro kenan mu fa na akwai su matsiya ta tashi da rinka sufa musu ayatul kursi da dare wallahi washe gari da na tashi ban taba jin karfi a duniya kamar ranar ba maye ba da mai ta yazo ba ko gaba da gaba yazo first to face zan ba shi one plus abun dai magana banza magana ba abun da ake bukata ku karanta kenan bayan ka karanta wannan ka karanta sayyidul istighfar allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduka وانا على عهدك ووعدك ما استطعت فاكته مي اعوذ بك من شر ما صنعت فاكته مي ابوء لك بنعمتك علي فاكته مي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت من ذا الله يتعيك كرنت ولن دسافه انك موت درانا كيف يزاك وتقوى الجنة in ka karanta da maraice sai ka mutu cikin dare in dai ka karanta da yaqini manzon Allah yake shakkan fitrad fan ala tul tudwa zuwa aljanna inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaza ya kana dashi ne ga hanya gajere hanya da tafiya aljanna wai da yan bidiya suka kawo irin falalolin su nan na surkule na shirme in muka yi magana sai a ce ai yin izala ba su san falala bane zalika farullahi yutihi mun yasha zalika ba da musan falala ne ko mai da falala ba annabi ya karanta mana addu'a da zamu da safe in ka mutu da rana ka tafi aljanna muka yadda ita akwai falalar da wuce wannan amma me yasa muka yadda ita dan wanda ya fadan ya isa ya fada wanda ya fadan ya kai ya fada wane ne ya fada annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun da ya kai ya fada mun yadda mu abin da ba mai da shi ba ka kunso falalar ba daga wofishin annabi ta fito ba ina take a qur'ani babu ina take a nan babu
kaje to na ka samu an karbo daga shehu malami ne Abu Tumasi ne ba Abu Tumasi ba amma Abu Tumsa ne karika kayan ka mun gamu da bukata sallallahu alaihi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ta ishe mu bayan ka karanta wannan akwai zikiri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da daya daga cikin iyalansa ya ganta a masallacin da tunda sai sallan asuba zikiri take har gari ya waye annabi ya tashi ya shiga cikin gari ya gama harkokin sa ya dawo ya samu tana zarurri ba sai shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tambaye ta kike tace Allah nake ambato sai ce akwai kalmomi guda hudu da mai ta sa uku na da Allah zai ban ya fito aikin da kike saboda askar ne masu tsada masu farala inji annabi Muhammad menene wannan ya rasulullah subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi warda nafsihi wa zinata arshihi kai wazi ahlus sunna akwai dadi ina tabbatar maka yanga samu gugun dan dubi a baba sun zai kare sawa da shi ko akwai to shi wannan karantarwan rudu ne idan karatun mata na da kawai samu ta tsowa ta sha bidiya ta koshi wai take koyawa mata karatu ba zan manta ba ina kuri akwai ta tsowa da ke shiga gidan da jimatan mu tana iyayen mu tana koya musu ina karami sai mu je mu zauna da mu ake wai karatun tsowa mai sace ladan sallah wai ki ka bar harama sai ki addu'a ran ba ki so ta kwashe miki ladan sallah sai ki karanta alhamdu ta kalkala kula uzun bai ciya tarana mun gaza a hadu salwa balwa kira salwa bal waqira alam tara kaifa akut mugu maru annabi muhammad shi ya karanta da matar sa wannan zikiri da yake ba mugu ba ce ko ba ta boye ba ta karanta da duniya ta karanta da duniya bayan wannan ka karanta hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim ana so ka maimaita wannan sau bakwai saura in ka maimaita wannan sau bakwai in ka san gidan sarkin aljanu je ka babu abin da zai same ka gidan sarkin aljanu je ka inda ya makaranta je ka kwana gidan sarkin aljanu ba ya da iya da kai wallahi babu wanda ya sa sun sa ka gaba to kai ta taso gaba da wannan kaga kai da su wa zai fara gudu karanta wannan rike kullun da safe sau bakwai da yamma sau bakwai rike kai kai kada ka daina ka ga irin tsaro da Allah madaukin sarki zai baka a rayuwa an bi ka duk an zagaye ka da layu da wa abin yanzu ahlus sunna ma sun fara gane cewa sun fara koma daura daya ahlus sunna wasu suna zuwa gidan boka wa ahlus sunna wai kasuwa ta yi tinja tinja ana ba kun ce abin nan ba Allah gafarta mana abin wannan magana mu dai a sa mana hannu ba hannu bai sa hada kafa mu ga idan zai yi baka abinda Allah madaukin sarki bai baka ba ahlus sunna dole ku jira aqida a samu ta aqida ahlus sunna a tsane ku tsaye alakar ku da ubangiji tsaye dogaran ku da Allah yana nan forward ever backward never a lokacin da ka zama ahlus sunna in ba haka ba sai dai ka zama ahlus sunna wanda sun suna ya lasa to balle ka kurba bayan wannan ka karanta addu'a da aka samu daga tsaye daga cikin matar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi yana karanta addu'a da safe yana karanta ta da daddare annabi in zai kwanta ma yana maimaita ta Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka wannan ana so ka maimaita sau uku kai da safe sannan kai da yaushe kai da yamma bayan kai wannan ana so karanta raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wa sallam rasulan wannan ana so ka maimaita inji annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam annabi ko fusata yayi idan sahabbai suka karanta wannan annabi sai ya dawo yana zikiri ne da ke daga darajar bawa a wajen ubangiji bayan wannan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai sake karanta da wani zikiri mai tsada da ake so ka yi shi da safe ka yi shi da yamma Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujati niqmatik
wajami'i suqdik kai kaji wani kaji wasu abubuwa mara kai in ba annabi ma zai yi tuno wannan kace ya Allah ina neman tsari a wajenka daga gushi wannan imarka ba bala'i kaman Allah ya ba ni imar sannan ya karbi kana shiga rusheshiyar mota ka dawo kana tafiya da kafa an shiga bala'i ko ba shiga bala'i ba kai da ka auro kyakkyawa amarya ka dawo goro kana dora wa fulo kafa bala'i ya zo bala'i ko bai zo bala'i ba kai da ka saba da wani abu dan cikin haka duk inda ka dan shafe lafiya lafiya yanzu kuma sai ka dora tun dimbu kuma sara kafa Allah ka zare mu da gushi wannan ima kana cikin wadata ka dawo cikin bala'i kana ahlus sunna ka zama dan bid'a ai ba samu ma asara irin wannan asara ta gama zama asara Allah ya maka ni'ima daga baya karbe ni'imar ya Allah ina neman tsari a wajenka daga gushe wannan ni'imar ka ya Allah ya Allah ina neman tsari a wajenka da canja min lafiya da ciwo ina lafiya garau in koma sai an daga sai an kwantar da kafa ta zan taka in zama sai an kama an daga an rasa ni'ima ko ba rasa ni'ima ba ya Allah ina neman tsari a wajenka daga gaggautawar azabarka da yi kuskure baka ban chance na tuba ba ka turo azaba ka nike ni ya Allah ina neman tsari da wannan ya Allah duk abin da zai jefa ni cikin fushin ka ina so ka tsare ni daga gare shi ka fada min wata addu'a da za ta taimaki bawa ya zauna lafiya kamar wannan inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan wannan ka karanta Allahumma inni as'aluka aishan qarran wa rizqan darran wa amalan barran abubuwa ne guda uku ne kana bukatar shi ya Allah yana roƙon ka rayuwa cikin natsuwa rayuwa cikin natsuwa wallahi rayuwa cikin natsuwa sai ahlus sunna ko za ta baka dan bid'a da tsatsi ayawun ku ta ganin zakiru na tsatsi zakiru na tsatsi ni dai ban taba gani ba zikiri ne yake kawa allazina amanu ga musu allazina amanu wa taqma'innu qulubuhum bi zikrillah aha ala bi zikrillahi taqma'innu al-qulub to ke su aljanna allazina amanu wa 'amilu s-salihati falahum wa husnu ma'ab pulso idan kana son nutsuwa riga sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma inni as'aluka aishan qarran wa rizqan darran Allah ina son ka bani arziki wanda bulbulowa yake baya tsayawa wanda yake bulbulowa yake tiltilowa yake dan zan ba matsala ya zama a cikin yan uwa kai ake taimako ba kai ke taimakon su ba matsala ce ko ba matsala bace ya zama kai Allah ya rufa wa asiri in sallar nan ya tazo ka sai kamar rago 250 garaba wa yan uwa da dangi da abokan arziki in karamar sallah ta zo tsoho a sai kamar tumin zani 100 a ce ga yake raba wa kawayenki da tijo ka samu kamfata kabata rigura kamar sai 150 ka ce duk wanda tijo da ke anguwar ya sallame shi nan ka in aikin hajji ya zo ka ce su baka lis ya baka da kokoban zai da rayuwar take ba ta shiga uku cikin al'umma wallahi sai aure da yarkanin ka ba ga maka ba bai ba sai ba ga maka sai ga maka in kai magana za aure da ita ban sani ba sai to in ka sani me zaka yi mare ka sani dai sai ka ce ai yanzu ma addu'a bata makara ba kana yi yanzu ma ga da kokoban zaka sha mamaki ko mutuwa sai masu kuka ba su da yawa akwai to tare kuri da gani in ka mutu sai a wata uku ana zama makoshi bai kare ba ka ga wannan bayan bid'ar ma har bid'ar bid'a yi kaga an sa wasu manyan manyan karobi kai bid'a inda samu gidin zama tana da hatsari a rinka fiddo da girke girke ana fiddo da gasassu da guda wai ana karban makoshi ne kaga mutum yana kuka yana cin nama
Wai zama makwashi yake, ya mara da kuka yana Allah ya jika alhaji, ɗan ƙara mun yin hanta-hanta. Ya ɗan ƙara mata hanta-hanta zo. Bayan wannan, akwai zikiri da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karanta. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى وانا إذا كان الله زي باك شريعة يباك تقوى يباك كاموا يباك وداتا ككرنت اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت الله زي باك لا تيرك نججشي ya baka lafiyar ji ya baka lafiyar gani ya raba ka da talauci ya baka wadata ya tsare ka daga azabar kabari saboda wannan zikir in ka gama allahumma ya muqallibal qulub wal absar sabbit qalbi ala da'ati ana so ka maimaita wannan sau uku allah zai ma shi shuruci malamin bidiya ba zai bata da kai ba a ranar bayan ka karanta wannan allahumma kini bi halalika an harami wa agarni bi fadlika amman suwal kai sau uku da safe uku da yamma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace in ana bin ka bashi bashin ko ya kai girman dutsen Sabir wani dutse ne a kasar Yaman Allah zai baka ikon biyan wannan bashi amma kai saboda zakar ciwo kai mutum na ga gura bacci in na kwanta mun bi safi na ga bashin da ake gina da za a sai da gina na da ana riga ba za su iya biya ba sai ji ido na yayi can har gari ya waye ko baka tashi kai da fila ka roki Allah ya baka ikon biya ba wai matsala ta hana ka bacci ka kwana idanun ka bude ko baka iya tashi ka roki Allah ba you are very useless ko kuma ka zaka da bacci ko to me ya kamata kai ka koma wajen wa to kai da ka koma wajen Allah to idan saura maka ka karanta Allahumma inni a'udhu bika min al-hamm wal-hazan wa min al-'ajaz wal-kasal wa min al-jubun wal-bukhl wa min ghalabat ad-dayn wa qahr ar-rijal manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yace wannan addu'ar ita ma tana sa in ana bin ka bashi Allah ya baka ikon biyan wannan bashi idan kana karkashin zalunci Allah zai kwato ka daga karkashin zaluncin da ake maka ka karanta Allahumma hasibni hisaban yasira sau uku Allah zai maka sauki hisabi a ranar tashin alkiyama Allahumma ajirni min fikratil qabr sau uku Allah zai kawo maka saukin kwanciyar kabari ya baka ikon ansa tambayar kabari Allahumma inni as'aluka aljanna wa ma yuqarribu ilayha min qawli wa amal wa a'udhu bika min an-nar wa ma yuqarribu ilayha min qawli wa amal uku da safe uku da yamma manzon Allah yace wuta da aljanna sai sun yi magana in kai wannan zikirin aljanna za ta ce ya Allah wannan mutumin ka sashi a ciki da wuta za ta ce ya Allah ka tsare wannan mutumin daga shiga ciki da wuta da aljanna sai sun tiya ka addu'a Allahumma inni as'aluka min alkhair ma sa'alaka rasuluka wa nabiyyuka muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa a'udhu bika min ash-sharr ma sta'azaka minhu nabiyyuka wa rasuluka muhammad sallallahu alaihi wa sallam idan kai wannan addu'ar addu'a ce dunkulalliya du'ar kairan da annabi ya roka ka roke su duk sharrin da annabi ya tsare yana ne tsare da shi Allah zai tsare daga shi bayan ka gama wannan Allah so kai istighfari 100 astaghfirullah wa atubu ilayhi astaghfirullah wa atubu ilayhi kai sau nawa 100 ana so kai la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ana so kai sau 100 in ba za ka yi sau 100 ba kai sau 10 idan kai wannan Allah zai gafarta maka zunubi 100 ya baka lada 100 ya daga darajar ka sau 100 a wata ruwayar manzon Allah yace Allah zai gafarta maka zunubanka gaba ɗaya ko da sun kai kun farko jiyawa idan ka karanta wannan zikiri bayan kai wannan kai subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ana so kai sau 100 Allah zai baka lada 1000 sannan ya gafarta maka zunubi 1000 inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi a cikin minti biyar ka gama bayan kai wannan kai la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim ana so kai gurgura abin da zaka yi manzo Allah yake duk sanda kai guda ɗaya za a dasa ma bishiya ɗaya a cikin aljanna idan kana yin 100 da safe ka dasa bishiya nawa da yamma ka ƙara 100 ka dasa bishiya nawa idan kai shekara 20 kana yi bishiya nawa ka dasa ina da yawa waɗannan fa'al ne da ake yi ana so kai kalimatul arba
manzo Allah yace banda karatun Qur'ani ba zikirin da yake su daraja subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar Allah ka ba mu iko ya allazina amanu billahi zikran katira wa sabbihu bukratan wa asila sai aka ce ne a gaba wallazi yusalli alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام لهم أجرا كريما قال هو الذي يصلي عليكم الله شيء من وين يشي مكو صلاتي ويشي مكو صلاتي أشي الله يمكى صلاتي ببر مغانا وأما صلاتي Allah babbar magana wadin shi a ya gaba sai yace babbar magana wa malaikatuhu sannan malaikunsa suna muku salati bayan Allah ya yi muku salati wa shi muku salati malaikunsa suke muku salati dan labarin tambaye ku wake so cikin ku Allah ya mai salati wanda yana so Allah ya masa salati ya daga hannu ya ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar to ga abin da zaki Allah ya masa salati Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara Annabi yace duk wanda ya mun salati sau daya to Allah zai mai salati goma. Ke dai idan kana son Allah ya maka salati wa zaka yi wa salati? Kai Annabi Muhammad ba ran da yi wa Annabi salati ke da na daka ma ranan Juma'a. Ran yaushe? Ran Juma'a ana so ka rinka shura wa Annabi salati ba iyaka kai ta nausawa kai ta nausawa. Ku ga wani da wani sakarci ne. Wace mutum wai zai tafi Makka Madina? Sai to da Allah in ka isa shabbaci kai sun mana gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yace Allah ya wai sai ka samu tun a kabarin Annabi da wata doguwar takarda wajen suran mutum 23 akwai ta sallah ta ce inna yasu in ga ma tana maka gaisuwa Rasulullah bayan ita akwai akwai Alhaji Malkam shi ma ya ce a yasu da gaisuwar shi bayan wannan akwai na ta'ala ina da zan fito sai gashi shi wa ya fada maka idan zaka je da Annabi sai an je kabarin ka ga mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna lillahi malaikatan sayyihin Allah yana da mala'iku na musamman da ya aje aikin su yawo cikin duniya duk inda kake da kayo Annabi salati Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim mala'iku za su dauki wannan salati su kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zai dawo wa Annabi da ransa Annabi ya ansa maka salatin sa dan ya koma to wace baka sai kai ka san in banda kai dan kawai an gare da yake samun salatin Allah wa yake so malaiku su masa salati duk wanda yana so ya ce Allahu akbar to ga duk wa guda 15 in kana so malaiku su masa salati to lokaci yayi to kun ko a tsara sai bari mu rage mu farko guda 10 bari mu fada daga gugawa ba sai mun karanta hadisan ba ya kamata kowanne mu ba ku hadisi shi da bambanci tsakanin karatun ahlus sunna da karatun yan bid'a ba sai a ce sai mu bi ya ji ga dan hali shi kuma dan hali ya je wajen malam Umaru ya ji ba hali dan ya je wajen malam Umaru shi kuma ya je wajen Shehu Abubakar shi kuma ya har yanzu mu jabu an kashi zuwa gobe ta jigo wanda aje gobe sahabi to ku saurara abu na farko kana so malaiku su maka salati idan za ka kwanta bacci ka kwanta da tsaki ka kwanta da mai ka yi wanka na janaba in bukatar wankan ya kama in ba bukatar wanka ka yi alwala sannan ka kwanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace man ba ta tsahiran ba ta fi shi'arihi malikun falam yastayqiz
illa qala allahumma ghafir lahu warhamhu fa innahu bata dahiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mutumin da zai kwanta da tsarki face sai malaika ya zo ya kwanta kusa da shi inda malaika in yana ba zai iya jin shi shine ma'anar fishi arifi ke duk sanda ya farka da tsakar dare ko kai motsi ko zaka juye kwanciya har gari ya waye duk motsin da kai sai malaikun ya maka addu'a yace ya Allah ka gafarta wa wannan bawa naka ya Allah ka rahamshe shi domin ya kwanta da tsarki daya zai wannan duk wanda zai ce Allahu akbar abu na biyu in ake sallar magriba zauna masallaci ka jira sallar isha haka ji ko ina me ya zauna da kai jira sallar isha ko kuma randa ake sallar al'asar nan ko kuma jira ni kwanta azhar zauna ka jira sallar al'asar ko ayi sallar al'asar baka da komai kake je ko ina zauna masallacin ka jira sallar al'asar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam duk mutumin da ya zauna a cikin masallaci yantaziru sala yace wa inna ahadakum la fi salati ma damat salatu hiya tahdusuhu a wata riwaya sai yace wa tusalli alaihi almalaika wa salatuhum lahu taqulu allahumma ghfir lahu warhamhu duk ɗaya daga cikin ku yana cikin sallah za a rubuta ma lada kamar sallah kake ta yi duk da zaka kace ba sallah kake ba matukar sallah kake jira in sallar magriba kai ka zauna kana jira sallar isha har a kira sallar isha Allah zai ce malaiku ku ta rubuta mai sallah yake ta dausawa dan wannan lokacin bayan wannan sai Allah ya ce kuma za su yi maka addu'a malaikun za su maka salati amma salatin da za su maka za su roƙa ma gafara ne wajen Allah su ce Allahumma ghafir lahu warhamhu mun samu nawa da Allah a sati dai ka samu rana ɗaya za ka dana wannan za ka samu ran da za a dana dan mu samu addu'ar malaiku duk wanda daga ke zai dana ce Allahu akbar abu na uku in kana so malaika ya maka addu'a in an zo sallah yi kokari ka samu sahun gaba sahun gaba annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yace inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala saffil awwal Allah da malaiku suna yi waɗanda ke sahun gaba salati suna yi waɗanda ke sahun gaba ne ya matasa za a yi sahun gaba ko ga kullun kana ta sahun ba bayan haraba za a dada wannan abu na hudu in sahun gaba ya gagara to sahun na biyu sahun na da annabi yace malaiku na yi wani sahun gaba addu'a sai suka ce wa ala saffi saniya rasulullah ya manzan Allah haddasa sahu na biyu sai manzan Allah ya ce wa ala saffi sani haddasa sahu na biyu kenan idan sahun gaba bai samu ba sai a je sahu ne sai a zo sahu na biyu sai a samu addu'ar wa na biyar sahun gaba bai samu ba na biyu bai samu ba baka samu jiran sallah ka bi wata sallah ba to yi kokari ka samu gefen dama a sahu idan annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam yace mala'iku suna yin salati ga mutanen da suke alama ya nuna saf a gefen sahu na ina sahu na dama zaka samu addu'a mala'iku na shida kana sahun baya sai ka hauri yar kofa a sahu na gabanka da ba a toshe ba ko gabanka ko daga can to tattako zo ka toshe wannan kofa ya zama ka taimaka sahu ya cika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da yake inna allaha azza wa jalla wa mala'ikatahu alaihim salam yusalluna ala man wasala saf Allah mai girma da daukaka da mala'iku suna yin addu'a ga mutumin da ya kokari ga an sarar da sahu an cika shi saboda cika sahu abu ne da yake da muhimmanci haka muke so masallatan ahlus sunna muga an cika sahu ya cika dandan kazu na ji liman lokacin da aka sallah imam abdul mumin yana faɗin muhimmancin cika sahu a cika sahu sosai kar masallacin ahlus sunna kamar masallacin yan bid'a kun san masallacin yan bid'a ne idan laran yazo sai haka ya rubba garigar shi ya sake ta sauka kasa ga alhaji babba gawaye sai yayin haka ya ji bai taɓa kowa ba nan ya ji bai taɓa kowa ba sai sahu ya daidaita sai ya daidaita a ce to a fara sai ya fara astaghfirullah astaghfirullah
gaskiyar magana ana nuna mun lokaci yayi kada ku dabu in Allah ya yarda muna fata Allah zai saki dawo da mu bajo ga in Allah ya dawo da mu zamu dora daga inda muka fara daga nan mu tura mu ga abin da Allah zai yi muna tare da malamai muna tare da eh a ci gaba da wazi mata za ku shirya wanda ya shirya ce Allahu akbar ana rama labu da su biyo ci ba su Allahu akbar da goraye ne wato tun da shi goro ne ai ta zama nan gurin kun ga maka nan za a tsaya kuma ci ka riga ta iska ki ba haka nan ne ku san duka ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum wa rahmatullahi Allahu akbar to Allah tabaaraka wa ta'ala ya saka alkhairi na san idan da za a ci ai kai daga yanzu har asuba na tabbata ba za a gaji ba shi mai yi ba zai gaji ba masu tsauraro ba za su gaji ba to Allah tabaaraka wa ta'ala ya saka alkhairi Allah ya bada ikon aiki da abin da aka ji Allah ya bamu ikon zikiri irin na sunna ya raba mu da zikiri irin na bid'a zan kira ainihin Sheikh al-Imam ainihin Muhammad Adam Dajjo yana da dan jawabi da zai a takaice kafin Chief Imam ya zo ya yi dan bayani shi ma Assalamu alaikum wa rahmatullah a gurguje muna godiya ga waɗannan manyan maluma namu na ƙasa da suka halarci wannan wa'azi namu Allah ya saka musu da alkhairi na biyu kuma kamar yadda aka sanar da rasuwar shugaba dan Musa mu ma anan akwai Malam Hassan Badabi wanda yau da safi shi ma Allah ya karbi rayuwansa tare akai sallan asuba akwai wani bawan Allah da yayi ko yana son ya taimaka masa da addu'a muna fata Allah ya ba masa bukatunsa da namu gaba daya bayan haka muna bakin suke sanar da yan uwa cewa akwai waɗansu bayan Allah lokacin da suke sahowa wajen wa'azi motar su ta yi accident muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye na gaba daga ƙarshe za mu kira ainihin Chief Imam na ainihin masallacin Juma'a na Bolari Gombe wato shugaban majalisar malamai ya dan da malamai saboda haka sai saboda wuri ya yi bayani a sakaice kuma saboda lokaci shi lokacin da aka fara wa'azi shi mai girma chairman na kuna kai local government ana cikin wa'azi ya shigo to muna fata Allah ya saka masa alkhairi Allah ya kara masa karfin gwiwa da kuma jagorancin jama'a bisa daidai muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sa a gama lafiya na'am khairi Sheikh Abubakar Abdullahi Lamido zamu bukaci ka dan yi dan bayani takaitacce saboda haka daga nan kuma sai a tashi da izinin Allah kowa ya kama gabansa akramaka Allah bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين الحمد لله بالامي سن غباتر دوازي كما دغا امام منقومه محمد حجين نا سننا كما دا مال اسماعيل قومه وندا يو تعليق يا فان واذن محمد حجين wanda sun yi magana akan muhimmancin neman ilimi to ilimin nan wajibi ne dukkan mu maza da mata manya da yara kowa ya huta neman ilimi a addini kullum in gare wa ya ka tafi makaranta wannan shine zai taimaka maka shine kuma ka zama ahlus sunna kamar da shi Sheikh Isma'ila Abdullahi kuma ya fadi to sannan shi kuma malamin na karshe wanda ya wa'azi wa'azin da ya mana akan askar ne askar din nan gaskiya mafi yawanci ahlus sunna suna sakaci da shi matukar gaske ko da daddare mutum ya zo kwanciya maimakon ya yi zikiri kafin ya kwanta ya addu'a kamar yadda annabi yake yi sai mutum ya tsaye gajiyarsa kawai sai ya zo cewa shi kawai sai ya kwanta kan gado ya Allah ya sauwaka saboda haka wannan ba daidai ba ne duk addu'o'in da ya kamata malam ya karantar da mu su dama kuma suna nan saboda haka mu je mu ɗauka mu riƙa yin su kuma ya tambaye mu za a ɗabbaƙa aƙalla ko sau ɗaya ko sau biyu a sati an ɗauki alƙawari ko ba haka ba kowa da shi alƙawari ya ce aƙalla sati ko sau ɗaya ko sau biyu zai yi saboda haka je a ɗabbaƙa a gani addu'o'in nan ba abin wasa ba ne idan mutum ya jarraba kamar yadda malam ya ba da labarin nasa nan
lokacin da naje karatu a makarantar Federal Poly a Bauchi wurin da aka aje ni boys quarters ne kamar cize ne a wurin amma da na rike a ubi kalimatin Allah ta mata min shari ma kalaka wata tara na ibar tawa gani maciji ba da wanda maciji ya sara da wanda maciji ya kora amma ni ko ta ba gane sa ban yi ba saboda ka gaskiya addu'a tana ci sai dai in kuma kai din ne ka sai Allah ya alƙawarin mu roke shi kuma in mun roka zai amsa don haka dan Allah mu yi kokari addu'o'i na mai da hankali su sannan da karatu don kusan wa'azin akan abubuwa guda biyu ne aka mana muhimmanci neman ilimi da muhimmancin addu'a don haka hakanan kuma shiga gida da sallama ko ɗakin mahaifiyarka ne karka ce mahaifiyata ne kai sallama kafin ka shiga ɗaki sai ta amsa ta yadda ka shiga wayannan abubuwa duk da Allah mu mai da hankali da su muna fatan kuma abinda muka ji Allah ya sa mun fahimce shi kuma muna roƙon Allah ya ba mu aiki da abubuwan da muka jinna da fatan kuma kamar yadda Allah ya kawo mu nan lafiya Allah mai da mu gidajen mu lafiya da girma ciyama na wannan karamin hukuma ta suna kai muna masa kikkiawar addu'a da ya halarci wannan wa'azi ya zauna har lokacin da muka tashi kuma abubuwan da yake wa addinin musulunci Allah ya saka masa da alkhairi mun salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam astaghfirullah astaghfirika ala muhammadin wa ala ali muhammadin كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا ميسر الأمور يسر لنا أمورنا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض برحمتك نستغيث ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا واتنا واتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد سبحان ربك رب العزه عما يصفون منافات الله كذافتا شغبا دان موسى الله كساكا مسا ايوكان ديو الدين المسلمين الله كاي حسكي قبرنسا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك التواب الرحيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.